Wannan ita ce jarumar da ta lashe gasar kyawawa ta Najeriya. Sai dai inda ta lashe gasar ta samu ƙalubale da dama daga mabiya Najeriya, ma'ana waɗanda suke da ruwa da iska a cikin harkokin tsaro da kuma abin da ya shafi addinin musulunci. Sun dai ƙalubalanci wannan jaruma ne da nuna cewa ta fita ta nuna tsiraicinta, inda suke ganin cewa abin ya ci karo da addinin musulunci da shari'o'in musulunci. A don haka yanzu hukumar Hisba ta Kano ta sa jami'ai domin gayyato har da iyayenta ciki, domin su ma sun ba da gudunmawa, suke ganin cewa su ne suka ɗaure mata gindi inda ta kai wannan mataki. Inda kuma wasu a gwamnatance suke ganin da cewa wannan ai abu ne na ci gaba da ba a yin sa a ƙasa, yanzu an samo shi. Sai dai Hisba tana ganin cewa wannan daidai yake da nuna cewa ba a yadda a hukunta ta a addinin musulunci ba. Ku dai biyo mu domin jin cikakken labari a wannan tasha tamu mai albarka, tashar 'Yar Mage TV.